kada ku manta ku yi subscribe kuma ku taɓa wannan ƙararrawan saboda a sanar da ku tuni duk lokacin da muka saki wani bidiyo irin wa'annan. Ya aka yi? Ya aiki? Ha, ina tambayan ki ya aka yi kuma kina tambaya na aiki? Ke kika dauke ni aiki ne? Ya haƙuri sarkin yaki. Suna na Zabila, na zo gurin matar gidan ne. Zabiya? Zabiya ko kuma Zabira? Wani irin suna ne kuma wannan Zabira? Kai ba na son iskanci, da Allah mu samun na wuce. Kamar yaran matsa miki ki wuce. Na sani ne ko hannun ki ya wuce gwiwa da ke shiga kin fito a ringa cikin cewa ba a ga abu kaza ba a ga abu kaza ba. Ni da ba ni guri in wuce. Da gani wannan ba dangin gidan nan bane, wallahi gayyan sodi ne. Allah da yake yayi kar a fito ana cikiya ba a ga abu kaza ba. Mata sannu da zuwa ƙawani. Yau ke ce a gidan tawo? Yau ni ce. Kyau abinki kin ɓata ba ta tunani? Ban gane ba. Kai kuma ba gaisawa daga zuwa sai cin abinci? Kin san irin yunwan da nake ji kuwa? Yunwa kuma baka karya ba ne? Ina ku na karya. To me zawarcin? Ke san ku me zawarcin kuwa? Zawarci ya wuce duk inda kike zato. Ke dai kawata ki bari kawai. Allah ya raba ki da zawarci. Ki koma zaman gida. Ki dawo kishiyar mahaifiyarki. Kawar kannanki. Kai, hatta ma ki zama yar aiken yayinki. Minji ko kina gani kaman ki kwata. Kai akwai ki da abin dariya. Bari ba wannan ba. Akwai dalilin da yasa wallahi na kira ki. Kin ga gare ki bani in gama kwatan girki in ya so mun yi magana daga baya. To bari ina zuwa. Ina ku da ki da? A'a kin ga bara ki hada mun biyu ba barin shiga to kafin nan kin gama cin abinci. Mai gadin nan ni kan wani irin mashirmaci ne kullum haka yake mun fa sai bar wurin aikin shi ya tafi yawon banzan shi kawai. Ke da ki haƙuri. Na gaji da shi. To bari na gaya miki. Tashi zaki ki siya da sawayenki. In ko ba haka ba, kishiya za ta miki safiyar da ba ruwa. Ke kina jin zan bar shi? Ai wallahi tallahi bai isa ba. Kishiya ni wane Zahir? Ai yadda sunanmu yake ɗaya da Zahir haka za mu yi rayuwa daga ni sai shi babu wata annoba da za ta farraka mu. A to kin ji dai idan kina so ki fito mu ci gaba da gallatoyi a layi to. Wuce nan a Zahir ɗina nawa ne ba zan sharing ɗinsa da wata gwalagwaji ba. A'a haka kawai? Na Tanimu! Yanzu za ki samu fita. Tanimu! Na'am, Hajiya. Hajiya. Yanzu tun ɗazu ina kake. Wanda kike so a yi da ita? Wai ni kan mai gadin kunnan mahaukaci ne tun da na zo yana ta min halin hauka hakan nan. Hajiya. Dan Allah ki haƙuri wallahi kai ki mashirmaci ne. Kai buɗe mana To, ƙofa. to. Bari in raka ki ƙawata. Dan Allah ki taimaka mu. Don yanzu taimakon ki nake so wallahi. Da mu kuma kin san in kina da ni. Ai wallahi ba ki sani. A dawo lafiya. Kai waye ne? Na so ka buɗe mutane ƙofa. A Hajiya. Wai ni kam kai sakaran ina ne? Sakarin da ban fulani ne Hajiya. Dolo kawai. Kaf da ban fulani wallahi babu sakarai sai dai sharrin kai kare a kanka. To wai Hajiya, na ce me yake faruwa ne? Na ga Allah ya fita shi ma ransa a ɓace. Ke ma gashi yanzu kuma kin dawo ranki a ɓace.
Kai isa ka sa mana ido a gidan nan? Aiki ka zo yi ne ko ka zo sa mana ido ne? A aiki na zo ya. Tanimu, be Hajiya. careful. Wai Hajiya, ko akwai ragowar taliya? Wallahi tallahi in ka mun hauka Tanimu sai ranka ya. A ragowar taliya na Hajiya wai akwai. Dan Allah aiko. To jira ni a nan. To Hajiya, a fito lafiya. Dama aiki ka iya. Tunawa ne da kin mare. Banza sakarar. Wannan gashi ka ta ci. Saura kuma in zo in dawo in nemi kulan nan in rasa. A na gode. Sai ka sayi wani. Na gode. Godiya nake. Fadilla. Zahira, ina ta miki sallama ba za ki amsa ba? Ai na ansa. To ni ban ji ba. To shi kenan. Zahira, wai ko sannu da ba za ki min ba? Ai an ce gida biyu maganin gobara. Tunda ban maka ba sai ka je wurin amaryar ka sai ka maka. Wai ki kan Zahira, sau nawa kike son faɗa miki ne? Wai har yanzu baki dawo daga rakin zargin da kike bane? Na faɗa miki ban da masani akan kiran da haka ne. Sau nawa kike son faɗa miki ne? Just stop lying. Ni fa ko shekara 1000 za ka yi kana gaya min wannan magana ba zan taɓa yadda ba saboda ku maza munafurcin ku da yawa yake wallahi. In ba shira kuka yi da ita ya ta san sunan ka da sunan matarka za ka raina min hankali? Assalamu alaikum. Umma? Ok, kina wani tasha yanzu? To shi kenan barin zo yanzu. Aha. Zahir, wannan sabon salo ne? Wato ka gane na gane wancan number shine bari ka wani canja suna ka sa wani sweet mom? Wace ce ta kira ka? Habba Zahira. Mahaifiyata ce fa ta kiran fa. Ta iso tasha shine zan jan dauko ta. Daji, ita wannan mace ce? Kai gani, wannan mahaifiyata ce. Dan na ga kuna kama da Wuce mu je. to. Kuma fa gaskiya Alhaji, wallahi kuna kama. Gaskiya kai har yanzu dan gata ne. Tunda kaga kai har yanzu jatumar ka tana raye.
wallahi bata wula ba amma dai ta dau gangara ka. Kai da rufe mutan baki. Shashan maza ku. Ta shi ka fita gabar nan. Yaro sai san batu ko haka nake fama da shi umma. To umma, mu je mana in baki abinci. A'a bari in dan huta. To shikenan amma bari tukunna jin fara gyara. To. Daki. Kafin mu je. Mu je mana gyara.